Ya ga shi na. Inna lillahi wa inna ilaihi ilallahi. Abba ba ka ji. Yar baba, da kike kuka haka? Ki shiru man kin san ban san yawan wannan korafin. Me ya faru? Saurayi na ne. Na turo mishi dan damba. Ya ce ba zai aure ni ba. Na turo ya karami, shi ba ya ce ba zai aure ni ba. Shi ɗin wannan barayin kajin unguwa. Wannan ɗan akukun. Wanda na dinga kai mishi abincin mai na cinye. Ba shi ya sace akuyar maƙotanmu ba. Mu ce dole ya aure mu ce. Zai rena wayo. Abin da muke gani a waje za a zo gida a yi mana. Ya ga shi na. Inna lillahi wa inna ilaihi ilallahi. Ya kuka yi da ita? Wallahi ta na Kai muka yi. batun